shi gwamnan da yake sama yanzu ya faɗa a radio yace tsohon gwamnan da ya amshi mulki a hannunsa yana taimaka mata addanci shi tsohon gwamnan da ya sauka shi ma ya faɗi a radio yace gwamnan da yake sama yanzu yana taimakon ta addanci yace har alqur'ani zai iya rantsuwa kaga yanzu cikin su biyu ko dai kace su duka ƴan ta'adda ne ko kace ɗaya a cikin su ɗan ta'adda ne yana taimakon ta addanci amma biyuwa kace cikin su duka ba ɗan ta'adda domin wannan ya ce ta addanci wannan ma ya ce ta addanci kaga wasa ake da rayukan mutane ba abun abun sai gashi an zo an yi magana kuma gwamnati ta zo ta ce ta yi bincike wannan tsohon gwamnati wanda ya tafi an gano bai da alaka da ta'addanci to tunda an gano bai da alaka da ta'addanci ina matsayin maganar da shi wannan yayi cewa shi yana ta'addanci ai ya kamata shi kuma a hukunta shi a shi bai da laifi sannan kun sani a jihar Katsina gwamnan jihar Katsina shi ya faɗa shi ma a radio ya faɗa kowa ya ji yace wannan ta'addancin da ake duk wani nau'in dan adam da ka sani yace akwai hannun su wannan ta'addancin yace su ƴan siyasa akwai ƴan siyasa ciki akwai masu mulki a ciki akwai jami'an tsaro a ciki yace kai akwai shugabanni sarakuna kenan da masu abin mulki irin da gargajiya yace kai har malamai akwai wanda akwai hannun su wannan ta'addancin to shi yasa muke cewa duk mai hannu a ciki ko waye shi ko dan siyasan ne Allah ka tona mai asiri kuma ka lalata shi idan shugabanci yake Allah ka kwace shugabancin a hannunsa idan jami'in tsaro ne Allah ka wulakanta shi duniya da lahira Allah ka cire shi daga wannan tsari Allah kuma ka tona mai asiri idan kamar yadda kwanan nan kun ji an kama wani mai unguwa yana alaka da barayi a bashi kuɗi a shigo unguwar shi a yi sata a ɗauki mutanen unguwar shi amanar da Allah ya bashi wannan amana yake ci saboda kuɗi saboda duniya duk wanda yake da hannu Allah ka tona mai asiri Allah ka fallasa shi Allah kar ka bashi abin da yake so su kuma wanda ke cikin daji wanda ake amfani da su wanda suke kashe mutane ba gaira ba dalili dan adam kana da auren musulunci baka jin tsoron haɗuwarka da Allah wani ana magana da shi yace shi bai san iya mutanen da ya kashe ba wai wannan bai jin tsoron gobe kiyama tsayuwarsa da Allah ya zai ce ma Allah shin zai iya maimaita wannan magana ya ce ma Allah bai san iya mutanen da ya kashe ba kai wani irin mutum ne ka kama kashe mutane kawai haka nan ba gaira ba dalili har kana bugun gaba kana cewa baka san iya mutanen da ya kashe ba gobe tana nan tafi kamar gobe ne duk wani wanda yake ta'addanci a daji ai ya ji labarin Habibu Subu ko yanzu yana ina yana can gaban Allah ya isa to kai ma wata rana wallahi kai ne zaka ci ji yadda kake takama da bindigogi ji yadda kake takama da yara ji yadda kake takama da ta'addancinka da izgilincinka wallahi wata rana ko ka shirya ko baka shirya ba sai ka mutu ka tsaya gaban Allah lokacin kuma kai ka san yadda zaka fidda kanka Allah ya shirya da mu ya tsare